A cikin wannan bidiyo za ki koyi ilimi ne game da vaginal yeast infection, tun daga me ke janyo shi, ababen da ke ƙara haɗarin kamuwa da shi, waɗanne alamomi yake bayyana da su, da kuma hanyoyin da ake bi domin magance shi. Yeast infection na faruwa ne dalilin wani nau'in fungus da ake kira Candida albicans. Normally kowace mace na ɗauke da wannan nau'in fungus a gabanta. Kasancewarsa a nan baya zamantowa matsala ne saboda akwai wani nau'in bacteria da ake kira lactobacillus. Lactobacillus na taka rawar gani wajen kula da adadin Candida albicans kar ta hayayyafa zuwa wani mataki da za ta iya janyo matsala. Daga lokacin da aka samu tasgaro na tasirin lactobacillus, Candida albicans na yaɗuwa ne zuwa matakin da za ta janyo miki vaginal yeast infection. Akwai ababe da dama da ke ƙara haɗarin kamuwa da wannan matsala. Daga cikinsu akwai: na ɗaya, macen da ke shan nau'ikan magunguna da ke kashe ƙwayoyin cuta, wato antibiotics. A nan yana da muhimmanci ki sani akwai nau'ikan bacteria da dama masu muhimmanci a jikinmu, kamar irin su wannan lactobacillus ɗin. Shan nau'ikan magunguna da ke kashe ƙwayoyin cuta, wato antibiotics, musamman waɗanda ke tasiri ta hanyar yin kan mai uwa da wabi a kan kowace irin ƙwayar cuta, kan iya janyo wannan matsala. Na biyu, ko macen da ke da ciki, ko kuma macen da ke shan nau'ikan magunguna da ke hana ɗaukar ciki. Na uku, ko macen da ke fama da wasu larurori da ke rage tasirin garkuwar jiki, kamar irin su HIV. Na huɗu, ko macen da ke fama da wasu larurori kamar ciwon suga. Na biyar, ko kuma macen da ke yin amfani da ababen da ke ƙara haɗarin kamuwa da wannan matsala, kamar wacce ke wanke gabanta da sabulu, ko kuma wacce take sanya sanitary pad, ko wacce take sanya matsaccen wando da ke hana shan iska. Dukkansu suna taka rawar gani wajen janyo wannan matsala na vaginal yeast infection. Yanzu wane alamomi ne za ki iya gani kana ki gane cewar vaginal yeast infection ne kike fama da shi? Alama ta farko da ta fara faruwa game da wannan matsala shine matsanancin ƙaiƙayi a gabanki. Bayan wannan za ki riƙa jin zafi a lokacin yin fitsari, ko jin zafi a lokacin yin mu'amala. Sannan za ki iya ganin fatar gabanki ta yi kumburi ko kuma ta yi ja-ja. Sannan za ki riƙa ganin kina fitar da wani farin abu mai kama da daskararren kindirmo a gabanki. Amma fa a nan yana da kyau ki sani babu wari. Idan har kika ji wari, to wani abun ne na daban. A nan yana da muhimmanci ki sani vaginal yeast infection abu ne da kan faru sosai, abu ne da ke faruwa sosai. Aƙalla mace 75 ce cikin 100, ma'ana mace 3 cikin 4 kan faru da wannan matsala ko da sau ɗaya ne a cikin rayuwarta. Tabbas wannan bidiyo ne mai muhimmanci, da Allah ki yi sharing ɗinsa a gaba, ko ka yi sharing ɗinsa a gaba domin wata ta gani ita ma ta amfana. Yanzu bayani na gaba shine game da yadda ake magance wannan matsala. Likitan ki na iya rubuta miki nau'ikan magunguna da dama da za ki iya amfani da su domin magance wannan matsala. Na ɗaya, zai iya rubuta miki magani na sha a baki kamar oral fluconazole. Bayan shan wannan magani kawai za ki jinkirta ne ki ga ikon Allah. Na biyu, likitan ki na iya rubuta miki magani da za ki sanya a gabanki kamar vaginal pessary. Mun yi bidiyo game da yadda ake amfani da wannan magani, za a je miki link ɗin a nan description ko a cikin comment, sai ki bincika. Bayan vaginal yeast infection, matsala ta gaba da kan dami mata sosai, wanda har tana janyo wahalar iya samun ciki, shine pelvic inflammatory disease, wato PID. Mun yi bidiyo game da wannan matsala. Domin samun ilimi game da ita, za a je miki link ɗin a cikin description ko kuma a nan ƙasan comment, sai ki bincika. Kamar ko da yaushe, Abba naku ke aiko da fatan alkhairi. Mu wuni lafiya.